Masu kallon mu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin gidan aure, wanda kai tsaye shiri ne da mu da ku muke tattaunawa ba don komai domin ƙara wa juna sani da kuma taimakon junanmu ta yadda za mu samu ingantacciyar zamantakewa tare da magance matsaloli na zamantakewa auratayya da kuma yadda za mu taƙaita su. Domin mafi akasarin lokuta ba ka isa ka gujewa rigingimu ko takaddama a tsakanin ma'aurata ba, abin da ake kira is inevitable. To yau za mu tattauna wata muhimmiyar gaba da take da alaƙa, musamman tana da alaƙa da zamantakewar mu, amma mafi akasari tana haifar mana da matsala a zamantakewar auren mu, ta lalata mana aure kuma ta sa auren mu cikin tasko, ta takura mana mu kasa fahimtar junan mu. Wannan lalura kai tsaye tana da alaƙa da ƙwaƙwalwa, ba komai bace illa ɗabi'ar zargi. Masana ilimin psychology suna magana akwai cuta wadda ake kira PPD. PPD shine paranoid personality disorder. Ita paranoid personality disorder ɗabi'a ce wadda take a zargi. Mun sani zargi yana kashe aure, ko mun sani ko ba mu sani ba, bari ma mun sani yana kashe aure, domin ba ni da kwanciyar hankali, ba ni da aminci, ba ni da nutsuwar zuci ga abokiyar zamata, ita ma ba ta da nutsuwa da aminci a tare da ni, saboda zargi ya shiga tsakaninmu. Inda duk auren da zargi ya shiga tsakaninsa, to za ka ga zai yi wuya ka ga ba a samu matsala a cikin shi ba, wanda kuma ƙarshen matsalar ne ba a so, shine rabuwa. Akwai wata ɗabi'a wadda za ka ga ta zargin, za ka ga ko a baya a tsari na zamantakewar mu na irin camfi na can lokacin baya, yawanci idan mutum yana cin abinci, musamman mata sun fi wannan ɗabi'ar, idan mutum yana cin abinci ya tauna harshe ko tauna bakinsa sai ce yi ake da ni, ana munafurci na a wani gurin. To ka ga wannan misali yana nuna ma cewa alama ce ta paranoid personality disorder, zargi, kuma abu ne wanda kai tsaye yana taɓa lafiyar ƙwaƙwalwa. Abin da yake yawan yi shine za ka ga ma'aurata lokaci guda suna yawan zargin junansu, especially yanzu da muke wayar hannu ta yawaita a tsakanin ma'aurata. Wayar hannu tana ɗaya daga cikin matsala ta farko da take haifar da wannan ɗabi'a ta paranoid personality disorder, shine ɗabi'ar zargi. Rashin aminci ya shiga tsakanin ma'aurata ta fuskar abin da ya danganci rashin nutsuwa da zargi, ba don komai saboda me, duk lokacin da mutum tsakanin mata da miji, duk mai wannan ɗabi'a za ka same shi yana zargin abokin zamansa, kuma zargin idan ya kai wani level, to sai ka ga ba ka aminta da shi. Bara in ɗan bada ɗan takaitaccen misali a gurguje, ba na son yawan tsawaita. Idan wannan cuta ta paranoid personality disorder ta kama mutum, to za ka ga yana yawan zargi. Zargi ne mai ƙarfi a cikin zuciyar mutane. Mata idan ta kamu da wannan cuta, za ka ga tana yawan zargin mijinta. Duk wani abu, duk action ɗin da namiji ya yi akan zargi yake. Misali, an kira shi a waya, yana ɗaukan wayan nan tasa yana fita waje, to zargi ya shigo ciki, ai da wata yake waya. Yana ɗaukan wayan nan tasa, an kirawo ka, okay, waye ya kira ni, kaza ne, to kar ki taɓa min, kar ki taɓa min, wannan ma sai zargi ya shigo ciki, duk da yake ba mamaki in ka bibbiya daman abin zargin ne, ka gane? To amma yayin wanka ya fita, ya sa sababbin kaya, ta ga kawai yana annashuwa, yana fara'a, sai zargi ya shiga a cikin zuciyarta. Duk yanda aka yi akwai wani wanda yake mu'amala da shi, ko gurin wata zai je. Ko kuma wasu lokutan kawai ana zaune sai ta ga irin ɗabi'unsa sun canja, bai saba fitar dare ba, sai ya fara fitar dare, ai zance yake zuwa. Ko kuma wani abokinsa wanda ya ƙara aure, sai ka ga ba ta son mu'amalarsa da wannan abokin nasa wanda ya ƙara aure. In ka ga idan yana gida ya fita, za ta iya yi maka bincike akan dukkanin inda ka sani, ta duba cupboard ɗinsa, ta duba kayansa, duk inda aka san wata maɓoya ce wadda in an je an bincike za a tarar da wata hujja, to sai an je an duba wannan abin, saboda wannan level ɗin na zargin ya kai haƙin da ake kira na cewa akwai personality, akwai wannan paranoid personality disorder.
idan namiji ne shi ma sai ya zama yana zargin matarsa. Hatta ta kai level ɗin da kun san cewa wani sa'in abinci namiji baya yarda ya ci abincin matarsa saboda wannan ɗabi'a ta paranoid personality disorder ta zargi. Ba zai yarda ya ci abincinta ba, ba zai yarda ya sha ruwan hannunta ba. Duk wasu abubuwa waɗanda suke da alaƙa da ita ta sarrafa shi baya iya ci saboda kawai yana zargin tana samun magani. Hatta mukullin ɗakinsa da yana iya ajiye mukullin ɗakinsa, amma yanzu zai iya bayuwa duk inda ya san cewa wani personal abinsa yana nan zai rufe. Wayar hannunsa da ta san password zai canja, ATM card ɗinsa zai canza password ɗinsu, ɗakinsa zai canja mukullin ɗakinsa ko ya dinga rufewa, da baya rufewa sai ya dinga rufewa. In ma akwai wani abu da ya ajiye a ɗakin nan maganar kayan abinci zai iya fito da su ya ajiye a ɗakinta. Amma ya riga ya sanya hijabi ko katanga tsakaninta da duk wani abu. Ko unguwa za ta je sai ya dinga zargin wani gurin za ta je. Har ta kai jallan da za ka ga wani yana iya bin matarsa in ta je unguwa. Yana bin ta a baya ba don komai ba sai dai ya tabbatar da cewa ai wani gurin take zuwa. To ita wannan cuta ta paranoid personality disorder da take damun ma'aurata, cuta ce wadda take ta zargi mai tsanani, kuma ƙarshen zargin babu wata hujja. In an ce mutum ya fito da hujja ba zai iya fito da hujja ba. To da yawan aure ya mutu sakamakon wannan lalura wadda take da alaƙa da lafiyar ƙwaƙwalwa ta paranoid personality disorder. Da yawan ma'aurata sun tsinci kansu sun rasa yadda za su yi. To don haka akwai abubuwan dubawa a ciki, musamman kan abin da ya danganci wannan ɗabi'a ta paranoid personality.